saro baitun umma zanayi ta sha wahala da nisa ilimi komai ba na yi ta yi min abin da ba zan iya rama mata ba da gumina. Cikin zafi da sanyi take hidima ba ta gajiya ba, ta bani abinci ko sa'ilin ita san bata ɗanɗana ba, ta kome za da yau a gare ki san ba zan biya ba, tunda kin hidima garan ba kya jin sanyin dare da rana. Wasilar hakan ne yasa yau zan miki baitoci, tunda kyan kyauta tukwici ka ji batugun mai azanci. Kin kuma wai ta yaya ni zan miki halacci, dan kin shiga ranakin kai ni inuwa kana kina ta goge gumina. Alaban dama in samu dan yi wa mahaifiyata, dan na shaida cewa ni a gare ni ta yi gata, game na abin da san ba a saidawa da dukiyata, ta bani zuma na sha ita ta kurɓi maɗaci farin hali na gwanata. Sarin ya nasibu na shaida kin mini komai yayi daidai, dan duk wanda zai sanya waina sai ya nemi tandai. Allah dan rasulun ka sata wata huta a can dai, dan tuni ta rasuran lahira sata inuwar manzona.